cewar ka samu kanka a lokacin da kafirci da kafirai suke tashe, wannan wata jarrabawa ce gare ka, gwaji ne ga imani. An gane haka ta sha faruwa. Akwai lokacin da musuluncin shine ya mamaye duniya, duk wanda ya ɗago kansa ya ɗaga wa musulunci yatsa zai karya yatsan kuma ya mutsake shi. Shine mutum ɗaya yana wuri ɗaya yana mulkin kusan baki ɗayan duniya ko fiye da rabin duniya. Yawwa yanda duk ya shirya haka ake yi, kuma musulmi ne, kuma halifa na ma'aiki sallallahu alaihi wasallama. To saboda haka wannan ba haka duniya Allah ya tsara ta, cewar ana karkashe musulmi, ana wulakanta su, ana rushe gidajensu, bai nuna cewar kafirci gaskiya bane, bai nuna kuma cewar kafircewa Allah daidai bane. Yana nan tawaye ne ga Allah, kuma sabo ne ga Allah, kuma wanda yake wannan aiki yana nan cikin fushin Allah yake, cikin yaƙi yake da Allah, kuma ba shi da mafita, ba shi da ɗaukaka, la duniya wala lahira, ba shi da ɗaukaka. Ko da kaga zahiri ya ɗaukaka, ita ɗaukaka idan ba ta haɗe da Allah ba to ba gaskiya ba ce. Ya mutum da ya ɗaukaka yana cikin yaƙi da Allah, mai amfani ɗaukar? An gane ko ba ta da amfani. Shi kuma ɗaukar rayukan mumine da ake yi al'adar Allah ce. Idan da wannan wani abu ne mugu, in ƙasƙanci ne, in wulaƙanci ne, da ba a kashe wanda Allah ya ce masa wa salamun alaihi yau maulida wa yau mai mutu wa yau ba a hayya ba, shi ne annabi Yahaya. Ransa shi kaɗai ya fi ran duk muminan duniya gabaki ɗaya ka haɗa su. Ruhinsa shi kaɗai wannan ya fi a ce a kashe duniya gabaki ɗaya, wanda Allah ya ce masa wahana na milladun na zakatan. An gane ko? To Yahudawa dai su wannan mutanen su suka kashe shi, suka yi masa zahiri wulakanci, suka dinga yawo da kansa suna wasa da shi, kuma ba shi kaɗai suka kashe ba, haka suka kashe ubansa ma, shi ma annabin Allah ne, wanda Allah ya kiransa bawansa. Yawwa zikirin rahmatin rabbika abdu zakariya. Wannan zakariya bai tsira daga kisan Yahudawa ba, sun kashe shi. Duk wannan to kuma ba shi kaɗai ba, Allah ya gaya mana labari suna kashe annabawa. To me ashe kisan ba wulakanci bane ke, dan Allah ba zai wulakanta annabinsa ba zai wulakanta annabawa ba. Saboda haka ya kamata musulmi mu san tarihi, yawa mu san yanda al'adar, kan mu jahilci Allah, kada mu dinga wa Allah wasu zace manzo Allah sallallahu alaihi wasallam mun karanta nan Kitabul Magazi miki, ya tura sariyatul raji'i, mutum 10 ya tura a ƙarƙashin wa Asim bin Sabit al-Ansari, in ji malaman sira, ko su ce Marsad bin Abi Marsad al-Ganawi, ya tura su 10 su je su leƙe masa asirin, dan duk inda manzo Allah yake tura yana tura ne ko ai masa bincike a ko su makiya da ake labarin za su kawo hari, ko kuma sun shirya aje a tare su da faɗa daga can kamun su shigo mana gari. Ya tura su dan su leƙo asiri, aka ritsa su a hanya, mun karanta nan ga baki ɗinsu su 10 nan ba wanda ya kai labari, duk kashe su aka yi. Yanzu wannan jakadun manzan Allah ne fa, tsakaninsu da Allah hula ɗaya ne. Shi Allah, manzan Allah yana aiki ne da umarni na fadar Allah kai tsaye, ya naɗa su, ya wakilta su je su yi aikin da sa, aka kashe su ga baki ɗayansu. To ka ce da wannan wulakanci ne? Allah ya wulakanta su? Bai wulakanta su ba. Shi ba irin ka bane, abinda kake tunanin kaskanci ko wulakanci shi ba haka yake ba a gurin Allah. An gane ko? Ya zo ya tura ƙurra'u mutum kimanin 70 daga tatattun sahabbansa, waɗanda suke su ne ainihin almajiransa, wanda suke suna bakin ƙofar gidansa. Yana fitowa cikinsu zai zo, su ne abokan zamansa, su ne abokan hirarsa, su ne na farko a cikin mu'amalarsa. Wani ma da dangarama ƙofarsa yake ta da kai, dangarama ƙofar manzo Allah da ita yake ta da kai yayi bacci. Aka zo aka nemi su je su yi aikin Allah a Najadu, su kimanin mutum 70 manzo Allah ya tura su, kusan gabaki ɗayansu ba wanda ya dawo da rai, in banda Amr ibn Uwayyah ad-Damri, a cikinsu shine za a ce ya dawo da ransa.
su mutum ɗaya ko biyu haka, mutum 70 makusantan annabi, wani irin bala'i ne wanda kullum yana tare da su. Ka kaddara mutum ɗaya a yi masa kisan mummunan kisa wanda abokinka sahibinka kullum kana tare da shi, wani irin bala'i ne wannan. To shi aka ɗanɗana wa manzo Allah nan mutum 70 tatattun aminansa. Bayan wancan jeshin raji na mutum 10 ne, su ma duk lokaci ɗaya labarin ya zo masa, ba mun karanta ba anan. To saboda haka ba wulakanci bane wannan. Ya tura Muhammadu bin Maslama tare da wata rundunar, shi ma ya tura su Zulƙassa. Gabaki ɗayansu shi kaɗai ne ya dawo. To duk wannan ba komai bane wurin Allah, amma wal aqibatu lil muttaqina. Wannan shi ya ce wa hal mana una shirar diyanati daiman bi kulli biladillahi dula baqa'i. Yanzu wannan kashe-kashen da suka yi sun hana musulunci ya zo Kano, ya zo gaban Kano, ya mamaye duniya, sun hana a ƙarshe. To wal aqibatu lil muttaqina, bai hana ba, za su iya abinda Allah ya kaddara za su yi, saboda akwai abin da yake nufin zai musu na bala'i, saboda shi Ubangiji yana da wata siffar fushi, to akwai inda zai aje ta, akwai inda zai bayyana da ita. An gane? Saboda haka wayannan Yahuda mazahari ne na fushinsa, nan zai bayyana da fushinsa. To kuwa sai an shirya wa asbabun abin ai. In ba su yi wannan abubuwan ba, suna ta kashe yara da makami da yunwa da bala'i da mutsitsike gida, duk suna ta yi, ko ba haka ba. To fushinsa zai bayyana a cikinsu, za su ga fushin Allah. Allah ka kiyashe mu. Su ne maghdubi alaihim. Yawa. To saboda haka ita duniya a gurin Allah ba komai bace. Babban shi mumini babu yanda za a yi baya hasara kwata-kwata. Haka manzo Allah ya faɗa, yanda ka san bishiyar dabino. Kai ka taɓa ganin wani ganyen dabino ya faɗo daga jikinsa? Baya faɗowa. Babu dabino, komai nasa yana jikinsa tsantsan. To haka mumini yake. Ai haka yake ai. Ka taɓa ganin wani abu na dabino ya faɗo, ko wani furansa ko wane ne da sauransu, yana nan a jikinsa ba. To haka mumini yake, bai taɓa yin asara ba.